su 'yan siyasan da aka ba su damar me suka yi? Tsadar rayuwa suka rage mutane ko ku ci gaba suka kawo ko wahalalu aka daina samu? Ai gwada su da muka yi ba su iya ba shi samu malamai masu wa'azi za mu karbi kayan mu. In malami bai jagoranci al'umma ba waye zai jagorance su? Ya za ku yarda da mu a bangaren addini? Lahira ba za ku da mu a bangaren duniya ba. So kujerar gwamna ba girma ce mu na ba. Da haka muna ganin in Allah ta'ala ba mu jagoranci za mu iya kokarin mu ga mun dawo da al'umma kan saiti. An sauƙaƙa musu tsadar rayuwa, an sauƙa musu hanyoyin samu, an kawo musu masana'antu za su taimaka musu. Wannan yana daga cikin abin da muke ganin gwamnatin ta gaza a kansa. GMN Hausa, labaran gaskiya daga bakin al'umma. Sheikh Abdulmutallib Muhammad Auwal Gusau, guda daga cikin shehinan matasan malamai a nan jihar Kano da ke adawa wajen yada addini da faɗakar da al'umma. Akwai jita-jita da take yawo cewa za ka fito takarar gwamna a jihar Zamfara a ƙarƙashin jam'iyyar ADP. Shin menene gaskiyar wannan labari? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan ba jita-jita ba ce, magana ce ta gaskiya. Na fito takara ta matsayin dan takarar gwamna a jihar Zamfara. Wannan ba jita-jita bane, gaskiya ne. To a matsayinka na shehin malami, me ya ja hankalinka kaga ka tsinduma cikin harkar siyasa ka kuma fito takarar gwamnan jihar Zamfara maimakon ka fito wata takara da a iya cewa majalisar jiha ko majalisar tarayya a matsayinka na sabon ɗan siyasa? To alhamdulillah, matsayina na mai wa'azi kuma malamin addini. Siyasa dama jagoranci ne na masu addini. Juya hali ne samu yan uwa sai ya zama wasu mutane suka karbi aikin, kuma a koda yaushe mu ne masu wa'azi, mu ke tare da jama'a, mu muke gaya musu gaskiya. Muna cewa ku gyara, ba sa gyarawa, jama'a na kuka akan kaza, sun ba sa jin daɗin rayuwar, amma gwamnati ba ta iya duba waɗannan korafe da muke gabatar musu na al'umma su gyara abin da suke yi. Lura da cewa mu za mu iya shugabanci, abin da suke iya waɗin mu ma za mu iya, amma su ba za su iya namu ba. 'Yan siyasa da yawa ba su iya wa'azi ba, ba su iya huɗuwa ba, ba su iya limanci ba, ba za su iya jagoranci wajen gyaran ƙasa ba. To amma mu kuma muna yin wa'azi, muna jagoranci na addini, kuma za mu iya wancan shugabanci. Hasali ma da yawan mu mun yi boko. Wasu daga cikin sun yi digiri a boko, wasu sun yi masters, wasu sun yi PhD. Ko da babu wannan boko din, jagoranci ilimin addini ya ishe mu ya zama jagora gare mu wajen gyaran shugabancin al'umma. To kirayen da muke ta musu su gyara ba su gyara ba, shi yasa mu ga to ya kamata mu zo mu karba da kanmu yi. Abin da yasa kuma ban iya fitowa matakin dan majalisa ba, saboda 'yan majalisu idan ba suna da yawa a cikin majalisa ba za su iya canza narrative din majalisa ba. Zai zama cewa ka zama dan amshin shata ne, za ka ta ihu ne a cikin majalisa, amma ba mai iya kula ka saboda it's a game of number. Amma executive office wanda kai tsaye za ka yi bar doka, za ka yi ɗaukan mataki kaza, za ka yi kaza, wannan sai shugaban ƙasa ko gwamna. So ba na ganin kujerar ta mun girma, saboda ba a shekaru ba ce. Da yawa daga cikin gwamnoni sun fara yin wannan shugabanci na gwamna ba tare sun taɓa yin dan majalisa ba. Akwai shugabannin ƙasa da suka rike Najeriya, shekarun suna ƙasa da namu, kuma ba su rike irin ma mukamin da muka rayu a cikinsa ba su da wayewa ma irin tamu a wannan lokacin, ba su ma da civilization irin namu. Amma kuma suka jagoranci Najeriya, kuma har yanzu ana tuno da alkhairansu, ana faɗin kuma gwagwarmai da suka yi. A kwana-kwanan za mu gani a zagaye da mu Afirka akwai ƙasashen da yara ne suke jagorancin su. So ba na ganin wannan kujera ta mun girma, saboda ba mutum ɗaya bane ke gwamnati. Gwamnati taron al'umma ne, masana, kuma matsayina na mai wa'azi wanda nake bibiya al'amura yau da kullum, na riga na yi tunani akan irin wannan abubuwan, cewa kowane bangare za mu ɗauka mu samu ƙwararrun mutane za su yi mana tunani a kansa. Galiban executive power ba kai kake tunani ba, akwai ma'aikata da suke aiki a gefe, executing shi ne naka. Me Allah yake so a yi, me Allah baya so a bari, me al'umma suke bukata a yi masu bisa ga tsoron Allah. Idan malami bai zama mai tsoron Allah ba, waye zai zama mai tsoron Allah? In malami bai jagoranci al'umma ba, waye zai jagorance su? So kujerar gwamna ba girma ta mun ba, saboda na kai matakin da zan iya gaya mutane ku bari su yi, zan iya ce mutane su yi, to kujerar gwamna kawai taimakawa za ta yi wajen aiwatar da wannan abubuwa ba tare da wahala ba, insha Allah ta'ala. To ya Sheikh, me ya hankalinka kaga ya kamata ka fito neman ita wannan takarar gwamna a jihar Zamfara? Akwai wata gazawa da kake gani gwamnan da yake kai yanzu ya gaza yi, wanda kake gani idan ka samu dama za ka yi abin da ya gaza yi? Gwamnati alhamdulillah tana kokari iya wanda take iyawa, saboda duk wanda ya hau mulki za ga kokarin da yake yi shine yayi. Gwamnatin ta karkata wajen wasu abubuwa ne waɗanda muna ganin ba su ne kamata a fara karkata gare su ba, domin al'umma tattalin arziki na musu wahala, tsadar rayuwa ta yi tsanani, al'amura ba su da tafiya inda ya kamata a wajen al'umma da suke rayuwa a gari. Suna buƙatar balancing, a gyara musu wasu abubuwa na gina al'umma, yadda za su iya samu su gina kawunan su iya dogara da kawunan su, ya zama zaman tumasanci, zaman maula, zama na tsananin rayuwa ya yi tsanani ga mutane, to a kau da wannan abu. Ko da a ce ana sai da buhun shinkafa naira miliyan 1, idan ka samu mutane hanyar za su iya samun wadata,
sai wannan abin to ba ta ganin tsadarsa. In ko buhun shinkafa zai dawo naira 10,000 amma mutane suna ganin wahalar samun kuɗin za su iya mallakar wannan buhun shinkafar, har yanzu rayuwa tana tsanani a gare su. To gwamnati kuma tana da iko, tana da damammaki, ta samu mutane abubuwan yi, ta gyara musu rayuwarsu, ta inganta musu lafiyarsu, ta inganta musu iliminsu. Duka akwai ci baya a cikin waɗansu abubuwa makamantar wannan. Na'am, gwamna Allah saka mai da alkhairi, mu siyasar mu ta malamai ba ma suka. Idan mutum ya alkhairi yaba masa ake, akwai abubuwa da yana alkhairi wanda mun yaba masa a wajajen nan. Inda kuma muke ganin shi da akasi bai ba da muhimmanci ba, kuma ana ta kiraye al'umma ba su jagoranci bai gyara ba, to wannan mu ya kamata mu zo mu karba mu gyara, saboda a haɗa waɗannan abubuwa da ya da waɗanda bai yi din ba, al'umma samu ci gaba gaba ɗaya. Ba ma sukar gwamnati, ba ma sukar kuma shugabanni, muna yaba musu a kokarin da suka yi, amma inda ba su mai da hankali ba, muna ganin kuma mai da hankali a wannan wajen shine gina al'umma. Gina al'umman nan shine abu mai tasiri. Za ga akwai jihohi da yawa suna da abubuwan da gwamna ya mai da hankali a kansu, misali yin airport. Wasu jihohin arewa suna da airport amma yanzu suna cikin talauci. Wasu jihohin arewa suna da titina amma yanzu suna da talauci. Ba ma kuɗin sayan motocin, ba kuɗin da za a dinga sayan tikitin jirgi da za a dinga tafiya. Ya za a gina rayuwar matasa, a kula da mata, a kula da zawarawa, a kula da marayu, a kula da ɗin gudun hijira, waɗanda suke ta'addanci a zauna a gaya za a gyara musu rayuwarsu, su ma za su ta al'umma a cikin da tafiya daidai. Wannan abubuwan suna daga cikin abin da aka bari a baya, ta fuskar ilimi, ta fuskar lafiya, duka akwai wahalhalu da suke da alaka da wannan janibi. Da haka muna ganin in Allah ta'ala ba mu jagoranci, za mu iya kokarin mu ga mun dawo da al'umma kan saiti. An sauƙaƙa musu tsadar rayuwa, an sauƙaƙa musu hanyoyin samun wadata ta Allah subhanahu wataala, an kawo musu masana'antu za su taimaka musu. Wannan yana daga cikin abin da muke ganin gwamnatin ta gaza a kansa. To me yasa Sheikh ya zaɓi jam'iyyar ADC a matsayin jam'iyyar da zai biyo takara bayan ga fitattun jam'iyyu nan waɗanda ake gani kamar za a fi samun nasara idan aka shiga cikinsu? Ita jam'iyya ba ita ce matsala ba. Matsala shine ina za ka iya samun da za ka rika. Jam'iyyar APC tana da tsarin automatic ticket ga duk gwamnan da ya koma wata jam'iyya, ba za ka iya ja da shi ba. To tunda suna da wannan tsarin, kaga in muka shiga cikin jam'iyyar kuma zai zama muna bata mu kanmu lokaci ne. Za ka ta yin takara ne a ƙarshe kuma ba kai za ka ba, shi dai gwamnan da yake kai shi ne ci gaba da yi. Amma jam'iyya kowace iri kana iya shiga, ba matsala tsakanin harufa, saboda harafi ne gina jam'iyya. To wace jam'iyya ce take da alaka da mutane yanzu, wace jam'iyya ce ta iya karba, kowace jam'iyya in ta ba mu dama mu yi tafiya a cikin ta za mu yi. Idan jam'iyya ba ta ba da dama ba, za mu yi canza jam'iyya mu koma jam'iyyar da ta ba mu dama, ba wai ta ce matsalar ba. A structure ake bukata, wace jam'iyya za ka hau kan tsarin ta ka samu zuwa ga nasara. Wannan shine babban al'amari, ba wai muna da sticking akan jam'iyya kwaya ɗaya ba. Kowace jam'iyya za ka iya faɗawa, ma damar da za ka iya jagoranci mai kyau, al'umma kuma su fahimce ka, kuma za ka iya advocacy na wannan jam'iyya din mutane su fahimta, to ba jam'iyyar ba ce matsala. Ai ana ganin jam'iyyar da ma bata da kowa, amma cikin tsarin shugabanci an zo an yada ma mutane ita, kuma mutane sun karbe ta cikin lokaci ta zama jigo. Misali a jihar Kano mun ga yadda NNPP ta zo bata da ko gwamna a Najeriya, amma kankanin lokaci kuma aka tallata ta kuma gashi nan ta tsaye da gwamna, duk da abin da ya faru gwamna ya bar wannan jam'iyya din. So ba mu da matsala da jam'iyya cewa dole sai jam'iyya kaza, amma ina ne za mu samu leverage inda za mu iya hawa ta kan jam'iyyar mu kai zuwa ga nasara. Da babu tsarin jam'iyya a gwamnati ko a siyasar Najeriya ba za mu shiga jam'iyya ba. To amma dole sai mun shiga cikin abu. Kowace irin jam'iyya ce sai ka shiga cikin ta saboda ka kai zuwa ga nasara. Kuma sannan siyasa ba wai tsunduma muka yi sa a matsayin sabon abu ba ko ba mu santa ba, a dama tsarin addini siyasa ce. To amma wannan demokradiyyar kamar yadda malamai ne suke faɗa cewa ba za ka iya kwashe shaddar gidanka ba har sai an shiga cikin ta. Kazanta ce ake so a kwashe, to sai an yi hakuri an shiga ciki. In aka shiga ciki sannan sai a kwashe ta, a fito a gyara jiki, a koma a sa turare, a zama an zama cikin mutane masu tsari. To da a ce akwai tsarin da za a bi wanda ba wannan gurbataccen tafiyar ba, ba za mu mai da hankali ga wani gurbatar ba, sai mu bi hanya wanda take mai kyau. To amma dole ne sai an shiga cikin wannan gurbatar sannan za a iya gyara abin da za a gyara ma al'umma insha Allah ta'ala. To a nan jihar Kano akwai takaraka Sheikh Malam Ibrahim Khalil wanda shi ma yana cikin jam'iyyar ADC din da kuma ya daɗe yana zawarcin kujerar gwamna a nan jihar Kano. Akwai kalubalen da ake gani ku malamai kuna fuskanta don kun fito takara, al'umma ba sa karɓar ku hannu biyu su ba ku damar wakiltar su saboda suna gani kamar ba za ku iya abin da su 'yan siyasa za su yi ba. Ya kake kallon wannan batu musamman ma kai a yanzu da kake zawarcin kujerar gwamna a jihar Zamfara? Ina fatar Malam Ibrahim Khalil Allah ubangiji ba shi nasara a jihar Kano saboda matsayinsa na malami gogagge da jajirtacce wanda a duk 'yan siyasan Kano da na sani ba wanda ya kai shi wayewa.
wannan manufa da mutane suke tafiya kan cewa malamai ba za su iya ba ko su 'yan siyasan da aka ba su damar me suka yi, tsadar rayuwa suka rage mutane ko ci gaba suka kawo ko wahalalu aka daina samu. Ai gwada su da muka yi ba su iya ba, shi yasa mu malamai masu wa'azi za mu karbi kayan mu. Sannan da dama za ga mutane na ganin cewa kamar malamai ba za su iya ba. Me ba za su iya ba? Idan kana ganin malamai ba su cancanta su yi siyasa ba ko ba su iya komai ba, kai fatar idan ka mutu Allah sa gwamnan garin ku ya maka sallah, ko ka bar wasiya idan mahaifinka ya mutu gwamnan garin ku ya mai sallah ko ciyaman din ku ya mai sallah. Ya za ku yarda da mu a bangaren addini, lahira ba za ku yarda da mu a bangaren duniya ba. Kun yarda mu muku addu'a, kun yarda mu muku karantarwa, ku ba mu matan ku makarantar, ku ba mu ƴan ku makarantar, ku karan kan kun kuna da matsalar fatawa mu za ku tambaya. Kun yarda mu jagorori ne a lahira, to da lahira da duniya wace ta fi alkhairi gare ku? Walal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita tafi tabbas har kuka dauka ka ba mu, yasa ba za ku ba mu duniyar ba. Ko kuna ganin ba za mu yi sarrafa tattalin arziki bane, ko ba za mu yi juya kuɗi bane, ko ba mu san yadda ake juya su bane. Duk wanda ke wannan fahimtar to yana daga cikin wannan tsatsar da aka dasa ma mutane ne. Su 'yan siyasa sun san da malamai sun taso dole ya su kauda su ne su karbi jagoranci a hannunsu. To shi yasa kullum sai a dinga cewa siyasa daban malanta daban. Wa ya gaya maka ita kalmar siyasar larabci ce ba Hausa bace, malaman ne suka kama kalmar siyasa. Sannan ana kokarin ayyana siyasa a matsayin da wasu rukuni guda 5, a ce maka cin amana, yaudara, saba alkawali, ƙarya, sata, zamba. Wannan ba shine siyasa ba, wannan halin wasu ne daga cikin miyagun shugabanni. Siyasa kai ba za ka taɓa yadda a ce abinda musulunci ya zo da shi yake karɓa wannan sifofin ba. Ana maka irin wannan wayen nan ne, wayon kar a ce da yara ke yi, a ɓata sunan abin saboda mai mutunci kare shiga. Amma mu mai da cewa mutuncinmu zai zube ba dan mun shiga cikin siyasa ba, saboda jagoranci da muke na al'umma bai sa mu ka saboda mutuncinmu ba, dan mun karɓi jaragamar rayuwarsu ba zai sa mu saboda mutuncinmu ba. Yadda suka kyauta mana zato a lahira haka za su kyauta mana zato kuma a duniya. Dan ba malamin da zai zubar da mutuncinsa saboda wani abubuwa na daudar duniya wanda bai ta karya ba. Su waɗannan 'yan siyasan da suke tafiya masu kazanta a cikin su, me yasa in suka sake da mutane ke karɓar su? Me suka gyara? In har mutum zai gwamna so ɗaya bai da buƙatar siyasa ke yin kamfen, ka koma gefe ka tura masu idanu ka ce jama'a kun ga kamun ludayin aiki na, in na cancanta ku sake zaɓa ta ku zaɓe ni. Amma da me yasa zai ɗauko kuɗi ya sake bayarwa? Me yasa zai sake yin kamfen? Ya yi cewa su ma karan ba su iya ba kenan. Amma ku ba malamai damar su ku gani cewa idan malamai ba su gyara ku jagoranci ba. To ya Sheikh, daga karshe a 'yan kwanakin nan an ga hotonka da jagoran madugun ɗarikar Kwankwasiya injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma jagora a jam'iyyar ADC. Wasu na gani ka je gaisuwa ne da neman tabarraki dan a dafa maka wajen samun ita wannan takara a jihar ta Zamfara. Ban san me zaka iya cewa kan haka ba. Ba laifi bane saboda jagorori ne su yanzu na siyasar Arewa. Ita kuma siyasar Arewa idan kana so ka yi ta kowane jagora ya kamata ka je ka nemi goyon bayansa, ka mutunta shi, ka kimanta shi. Ba shi kadai ba shi kadai ne wajensa ba, na je wajen musulmai, na je wajen ba musulman ba, saboda siyasar ake yi. Fati kuma ba musulmai bane kadai a cikin sa. Da haka dole muna buƙatar su sahale muna hanyoyin da zamu iya kaiwa ga nasara dan cimma burin mu na yi ma al'umman na aiki. Ba laifi bane ka haɗa kai da waɗanda kake ganin cewa ko da baka da su gaba ɗaya ba za ka yi da su ta wani bangare da dama. Sun wahala, su suke tafiyar da lamarin nan. Idan baka je kai musu ka nema haɗin kansu ba, kai abin da kake so kai ma al'ummar ba za ka samu kaiwa gare shi ba. Tare da cewa muna nuna musu mu malamai ne masu azi, ba ma koyi musu identity din mu, kuma haka suke karɓar mu suke mutunta mu. Kuma alhamdulillahi a wannan fitowa da muke mun ga nasararta. Da yawa al'umma za su gaya mana daman malami ku muke jira, mun gaji dama mu da waɗannan mutanen da ba su daidai suke tafiya kai ba. To tasirin da muka gani na al'umma da goyon bayan da muka gani na al'umma ya tabbatar mana da abin da muke tafiya kai, wanda wannan shi zai ba mu damar sai mun kai ta bango. Labaran gaskiya daga GMN Hausa, tashar al'umma.